Da yake tattaunawa da gidan talabijin ɗin ƙasar, Chani ya ce za a fara amfani da babban butun ɗanyen man fetur da aka gina tsakanin ƙasar da jamhuriyar Benin wajen fara wannan aiki. Tun a ranar 1 ga watan Nuwamba da ya gabata ne aka yi bikin ƙaddamar da wannan bututu da ya tashi daga yankin Agadam na Nijar zuwa birnin Kwatano. Ya ce nan da watan Janairu Nijar ɗin za ta cika manyan bututunta da ke ƙasar ta Benin, kafin daga bisani a fara shigar da shi kasuwannin duniya. Ana sa ran ƙasar za ta iya fitar da ganga 90,000 kowace rana, sai dai kuma kaso 25 ne zai samu damar fita ta wannan bututu. Ƙasar Nijar dai na da wata ƙaramar matatar mai da za ta iya tace ganga 20,000 kowace rana, kuma ita ce ke samar da man fetur ɗin da ake amfani da shi a cikin gida. Chani ya ce yanzu abin da gwamnatin za ta mayar da hankali shine yadda za a haɓaka samar da tataccen mai a cikin gida maimakon jira na ƙasashen ƙetare. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da shugaban jamhuriyar Nijar ɗin Janar Abdurrahman Chani ya gana da takwaransa na Togo Faure Nsimbe a birnin Kwatano domin ƙara ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Ganawar tsakanin shugabannin Togo da Nijar ta biyo bayan takunkuman da ƙasashen duniya suka ƙaƙabawa Nijar ɗin sakamakon juyin mulki da ya faru a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Yayin tattaunawa da shugabannin sun amince da batun buɗe ofishin jakadanci a birnin Yamai ta jamhuriyar Nijar, kamar yadda ofishin shugaban Togon ya sanar. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ƙaƙabawa gwamnatin mulkin sojin Nijar takunkumai, waɗanda suka kasance masu tsauri sanadiyar hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. To sai dai Togo ta kasance mamba a ƙungiyar, ta ɗauki matakin shiga tsakanin ƙasar Nijar da ƙasashen da ke makotaka da ita domin sasanta su. Ƙungiyoyin agaji na ƙasashen duniya sun buƙaci ƙungiyar ECOWAS da ta sassauta takunkuman da ta ƙaƙabawa jamhuriyar Nijar, sannan ta ba da damar shigar da kayayyakin agajin gaggawa cikin ƙasar ta kan iyakar Benin. Ƙungiyoyin kimanin 20 da suka rataba hannu sun yi kira ga a gaggauta buɗe iyakar Nijar da Benin, wadda aka kulle sakamakon takunkuman da ECOWAS ta laftawa ƙasar saboda juyin mulkin sojoji. A wani taro da suka gudanar ranar Lahadi da ta gabata, shugabannin ƙasashen na ECOWAS sun jaddada takunkuman da suka sanya wa Nijar ɗin bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a cikin watan Yuli da ya gabata. Shugabannin na ECOWAS sun kuma buƙaci mayar da mulki ga farar hula cikin ƙanƙanin lokaci kafin su sassauta wa ƙasar takunkuman. Sai dai a cikin wata sanarwa da ta fitar, gamayyar ƙungiyoyin agaji da ta ƙunshi Oxfam da Save the Children da Medicine Sans Frontieres ta yi kira ga a buɗe kan iyakar Benin da Nijar domin shigar da kayayyakin jin ƙai cikin gaggawa. Sama da mutane miliyan 4.300 ke cikin buƙatar taimakon gaggawa, kamar yadda ƙungiyoyin suka yi gargaɗi. Ko da yake ECOWAS ta ce tuni ta ba da izinin shigar da kayayyakin jin ƙai cikin Nijar saboda talakawa, amma sojojin da ke mulkin ƙasar ne suka yi buris wajen ƙin amfani da damar da aka bayar.